Yanzu aka samu rahoto cewa Dele Momodu ya fito ya kalubalanci Bola Ahmed Tinubu da tabbatarwa cewa Atiku Abubakar zai lashe zaben shekara ta 2027 ba tare da an samu wani matsala ba. Duk da ya fito ya bayyana cewa Peter Obi da Dr. Rabi Musa Kwankwaso za su iya zama ma Atiku kashin kifi a wuya, amma duk da haka ya tabbatar cewa a gefen arewacin Najeriya ana goyon bayan Atiku 100%, kuma a gefen kudancin Najeriya ma suna so su ga Atiku ya zama shugaban kasa, kasancewan saboda gaskiyan shi da rikon amanan shi da kuma sanin makaman aiki. Atiku Abubakar da kwanakin baya ya fito ya bayyana cewa inda shine a matsayin shugaban kasar Najeriya, yaran da aka kama na jihar Oyo da nan an ga an sake su, kasancewan zai tura dakarun sojoji su shiga daji lungu da sako har sai sun fito da wayannan yara. Har Atiku ya nuna jimami da rashin jin daɗi, kasancewan bai ji daɗin haka ba, kasancewan a yanzu haka ba shi da wani hanya da zai iya ceto wayannan yara. Dalilin da yasa kenan bai haka ba, amma da a ce yana da makama da matsayi na gwamnati to da tabbas a yanzu haka da yaran suna nan a gaban iyayensu. A yanzu haka dai Dele Muhammadu ya ƙara tabbatarwa cewa Atiku Abubakar zai yi nasarar zaɓe ba tare da wani shakku ba, kasancewan gaskiyar shi da riƙon amanar shi. Sai dai wayansu sun kalubalance Dele Muhammadu a yayin da suka bayyana cewa Atiku Abubakar ya kasance duk da ana zaton cewa zai iya kawo ƙarshen matsalan da ake fama da shi a ƙasa Najeriya, amma kasancewan Atiku Abubakar yanzu haka zai fuskanci kalubale, kasancewan Dr. Rabi Musa Kwankwaso zai iya lallata mishi kuri'a a gefen arewacin Najeriya, Peter Obi kuma zai iya lallata mishi kuri'a a gefen kudancin Najeriya. Amma wasu kuma ra'ayoyinsu ya bambanta, kasancewan duk da haka Atiku Abubakar zai lashe zabe, kasancewan nagartan shi da kuma gaskiyan shi. Shin kuna ganin cewa maganar da Dele Muhammadu ya fito ya bayyana cewa Atiku Abubakar zai lashe zaben shi na shekara ta 2027 ba tare da matsala ba, shin kuna ganin da gaske ne, ko kuma kuna ganin cewa Peter Obi da Dr. Rabi Musa Kwankwaso za su iya kawo mishi matsala? Menene ra'ayinku?